Wai kai Sani in tambaye ka, jiya wata tsaleliyar yarinya ta zo neman ka. Wai shin ka fara soyayya ne ko ka fara neman aure ban sani ba. Wallahi. Allah Sani nake nema. Sani kowa? Kalau dai? Lafiya kalau. To fa. Sani dai ɗazi ya ce min zai je ya dawo to amma kuma tun da ya tafi bai dawo ba amma yanzu zai dawo. Nan yayi? Nan yi gaskiya nan yi amma na san ba daɗewa zai ba amma ki duba shi ta nan ɗin nan yi. To shi kenan Ki na duba shi gode. ta nan to godiya nake godiya nake. Wata yarinya ce nake gaya ma mai shaggen nacin masifa. Ita ta zo ta wani dage lallai tana suna bata ganin da nake ciki bane ni kuma na ce ba na son ta. Amma ita ta dage tana suna ni fa wallahi ba na kaunar ta. Amma fa baka da hankali kamar wannan din ka ce baka son ta. Cikiya ne Sani kai kawai duk abin da za ka yi kai na gaya ma magana ba dauka. Wato kai ka san sinare muka zo garin nan. Ba mun zo ne don mu yi soyayya ba kuma kai ka ga yanayin ta. Kuma sai aka ce arziki. Assalamu alaikum. Amu Sani gurin ka na zo. guri na kuma? Da Allah sai an jima. Sani. Sani ina za ka? Sani. Ni bari in je na neman abinci na. Ba ta kai ta warewa ba. Assalamu alaikum Sani. Na ɗin ma sai da kika biyo ni? Wai me yasa Maryam ba za ki gane ba ne? Ha ba Sani ya kamata ka fahimci irin san da nake. Maryam, ina so ki gane wani abu guda ɗaya. Ni da ɗan uwana Nura ci rana muka zo yi garin nan akan sana'ar garuwa. A irina, a irinki bai kamata a ce mun yi soyayya ba saboda kin fi ƙarfi na a soyayya. Waye bai san babanki a garin nan ba? Don haka, dan Allah dan Annabi, ki haƙuri. Amma Sani ai shi so ba ruwan shi da wannan ko? Na san na fahimce ki kuma na gane, amma ina so ki gane cewa ba zan iya soyayya da ke ba saboda akwai wani alƙawari a kai. Don haka, dan Allah ki haƙuri Maryam. Ba wulaƙanta ki nake ba dan Allah ki haƙuri. Sai an jima. Wai kai abokina me yasa kake wa yarinyar na haka? Sai wani wulakanta ta kake kane mata abubuwan da ba daidai bane kuma ka san ya ne fa. Ka san yanayin da ake ciki, ka san akwai yanayi. Me yake faruwa ne? Ba za ka gane bane. Abin da yasa saboda matsayina da nata ba iri ɗaya bane. Kuma ina so in tabbatar maka da cewa har yanzu zuciyata bata aminta da karɓar ta ba. Ta yaya zan karɓe ta? Kuma kar ka manta a gida ina da alƙawari na aure tsakanina da Bintu. Idan na koma ka san cewa abin da ya kama garin nan cirani ne ya kamu ko da yaushe za mu iya barin garin nan kana gani idan na kulla alaƙar soyayya da ita za a iya samun matsala domin na san cewa ba zan iya samun ta ba. To kuma dai ka ce wani abu amma kuma abokina ce idan mun zo cirani garin nan kuma mu ga arziki sannan mu ringa gudun sa. Jiya fa kana gani wannan katon plus din da ka dauka fa an mafarkin sa ne fa saboda ban ci naman wuyan nan ba fa. San dai yadda za a yi dai abokina dai kawai a san yanayin da muke jiki sai a hankali. To yanzu me kake so ne? Ita kawai mu fita. Ka yi tunani ka yi lissafi kaga wanda wani ma darowa yake sai fita ban ma daidai bari. Ka yi tunani dai ka yi lissafi dai kaga abin da ya dace ne wanda daidai ne dai amma ka daina mana ashara kana mana ashara fa. Dai duba dai a ga dai abin da ya dace ne kawai. To yanzu me kake so ne? Kawai dai a nemi fita kawai dai. Neman fita dai saboda mu dan ci abin da muka ci mun ma dai. To shikenan aka koma mu je mu ɗebo ruwan to ba wani abu.